Wallahi ban taɓa samun ɗa namijin da ya shiga raina ba, kuma nake masifar son shi, sannan kuma nake da burin da ya aure ni domin ya zama uban 'ya'yana, kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, sannan bani da burin da ya wuce na zama amaryar shi. Fati Shu'uma ta ce duk inda ake neman kyakkyawan namiji, to Muhammadu Buhari ya kai. Ga shi fari dogo mai ushirya, sannan ga jarumta. Wallahi duk macen da ta auri Buhari, wallahi ta dace, kuma na kamu da son shi fiye da duk ɗa namiji a faɗin duniya. Don haka nake roƙon Allah ya cika min burina, domin ba da wani buri da ya fi na wannan a duniya. Amma sai dai matsala ɗaya, na san matar shi tana da kishi, sai dai duk da haka bikin magaji baya hana na magajiya, kuma kowa da halinsa zai zauna, kuma na san Allah zai haɗa kawunan mu, kuma idan ya aure ne ba zai yi da na sani ba, domin zan kyautata masa. Kuma hakika na sani uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari kyakkyawan mace ce, amma duk da haka zan iya gogayya da ita wajen mijinta, domin nima ina da nawa kyan daidai gwargwado. Sannan ina roƙon 'yan Najeriya su sani a cikin addu'a don Allah ya cika wannan buri nawa, kuma duk wanda yake da ikon isar da wannan saƙon nawa zuwa ga shugaban ƙasa ya taimaka ya isar da shi. Mun samu wannan labari ne daga jaridar Blueprint.